tashi dangi na dubi nema. Tambayi baya fata ala yin shara na fito da taken jama'a na dauri. Abinda ka ace za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya fata ala yin shara za biyo batun kan jama'a na dauri. Abinda ka ace za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya fata ala yin shara za biyo batun kan jama'a na dauri. Na yarda kai ne ke juya duk zamani gunkanar taho ne mara yafi bani. Sane ni shirka ko kauta hanyoyin kama buwaye ko damar ka hana ni. Sakan so a cikin zuciya ta sai ka ne na hasada ko da an dara ni. Rufin asiri ka hana ni roko ko da a tafiya ta zan furra fitsari. Abinda ka ace za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya fata ana yin shara za biyo batun kan jama'a na dauri. Domin kwana gano zamani al'umma shi kadai suke so su yi wa burga. Mun ajiye addini mun aje al'ada mun fi sarrawa in an doka ganga. Abin kunya ne da na dube shi yan maza a yau mu ne ke da yanga. Gaji da kai ta makar zai rufe mu, wai mun fi so ake mana take da kwari. A zuciyata na gamsu na shaida damar da kai ishe ita za a yi wa bege. Amar da doka Allah ya gafarta mai yayi shahara ta yi amma da goge. Ku duba shaktafar bangaren addini kiran shi baya yin zage-zage. Abin da kai shi za ya yi ishe ka, don baka shuka tsaba ka girbi gari. Abinda ka ace za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya fata ana yin shara za biyo batun kan jama'a na dauri.
gashi dangi na dubu nema. Tambayi baya bata alayin shara na fito da taken jama'a na dauri. Abinda ka aje za ka ɗauka, shi lokaci baya duba doka. Matambayi baya bata alayin shahara zamiyo batu kan jama'a na dauri.